Assalamu alaikum. A yau insha Allah a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da moving average. Ma'ana a duk yayin da moving average kuka haɗa moving average guda biyu ya kasance ya yi crossing a daidai kan price da yake moving, up trend ne ko down trend zai yi, to a daidai wajen nan za ka iya shiga market ɗinka selling ko kuma buy. To wannan moving average ɗin yana da matuƙar amfani kusan yacce ake aiki da shi. Ba kamar yadda kuke tunani ba ne a moving average da zai nuna muku kawai wannan is a up trend, wannan is down trend. A'a, wannan is a strategy ne wanda za ka yi amfani da shi domin ka gane cewa market ɗinka buy za ta yi ko kuma selling. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba kai tsaye za mu je cikin MetaTrader ɗinmu kamar haka. Kamar haka yadda kuke gani ga current price ɗinmu, yanzu idan kuka duba za ku ga cewa price ɗinmu a nan wajen ya yi up trend, ya zo ya ɗan yi haka consolidation haka ya ɗan fitar da kamar something da blue haka ya yi down trend. So idan kuka duba a nan muna amfani ne da current price da shi wannan strategy ɗin, za ku ga ma'ana price ɗin da yake moving yanzu. Idan kuka duba wannan price ɗin za ku ga cewa daga nan wajen ya yi crossing ya tafi me up trend kenan ko an yi buy sosai. To yanzu market ɗin ta je ta juyo ta yi reversal. To a daidai nan wajen za mu jira market ɗinmu, daidai nan da kuke gani za mu jira shi moving average ɗinmu ya yi crossing a nan. Yayin da ya crossing yana crossing ma'ana yana crossing red candle iya crossing ɗin wannan blue candle ɗin, to za mu shiga me market ɗinmu. Ba kamar nan da kuke gani ba, blue candle ne ya crossing me red candle sai aka tafi me up trend. To a nan wajen za ku ga ya kusa crossing ɗin. A yayin da ya crossing ɗin yana crossing za mu shiga me market ɗinmu me zuwa me down trend. Market ɗinmu za mu shige da me a down trend ba tare da ɓata lokaci ba. A duk wanda ya ga irin wannan to market ɗinsa ba mamaki za a yi me down trend a wannan wajen. Za mu jira me market ɗinmu ta yi me crossing a daidai nan, moving average ya yi crossing idan kuka ga ya kusa me crossing. To wannan me is a me very expensive shi kansa wannan strategy ɗin gaskiya yana da matuƙar tsada. Yawwa ku daure ku gane shi, ku san yacce ake amfani da shi. Don nake cewa ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun me notification na sabon update da muka ɗora a wannan channel ɗin tamu. Yanzu a nan wajen da market ɗin za mu jira haka ɗan sometimes haka wani ɗan lokaci haka, to za mu ga me ta yi crossing. Yayin da ta yi crossing directly za mu enter me market ɗina da real account ko kuma in demo kake gwada. To idan kuka duba za ku ga me red candle ɗinmu ya yi crossing ko idan kuka duba ya yi crossing. To a nan wajen ma direct mutum zai iya enter market ɗinsa saboda me direct za a tafi selling ne. Idan kuka duba kamar haka, sorry, to wannan normal da demo na sa, so to amma bara zan juya shi real account ɗina yanzun nan. Idan kuka duba za ku ga zai sama dai saboda zai retesting, to amma kar ku damu saboda me ya yi crossing over ya mana confirmation ga shi a daidai nan. Wannan shine confirmation ɗinka za a yi tafiya a ƙasan market ɗin. So wannan na shiga da demo ne saboda ina nuna muku yadda abubuwan suke ne. So to amma zan juya shi na shiga da real account ɗina nima. So idan kuka duba za ku ga me market ɗinmu ga ta. Kun gani already ya fara ba da profit a demo account ɗin. To inda real ma ka shiga haka zai kasance saboda me ya yi crossing over a wajen kuma ka shiga market ɗinka a daidai. Insha Allah wannan strategy zai muku amfani, ku gane yadda ake amfani da shi, ku gwada shi, ku je ku duba shi insha Allah. Don nan nake cewa ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo a wannan channel ɗin tamu.
तुमसे, हो के दिल ये दीवाना, कहता है पल पल तुमसे, हो के दिल ये दीवाना, एक पल भी जाने जाना, मुझसे दूर नहीं जाना। प्यार किया तो निभाना, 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 प्यार किया तो निभाना। चेहरा धड़कता रहे, हाथ जो न मिले, सीने में दिल ये तड़पता रहे। आँखों में मेरी तेरा ही चेहरा धड़कता रहे, तू जो न मिले, सीने में दिल ये तड़पता रहे। सताना मेरा दिल, ना दिखाना प्यार किया तो निभाना, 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 प्यार किया तो निभाना। वो जगह है कहीं, मतलब जीने का तेरी ही सांसों में छुपा है कहीं। मैं जहाँ रहूं तेरे ही पास वो जगह है कहीं, मतलब जीने का तेरे ही सांसों में छुपा है कहीं। आया सारा छोड़ के जमाना, प्यार किया तो निभाना, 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 प्यार किया तो निभाना।